wannan na san wasu sun san na nuna sun san komi, to amma hikimar nunawar akwai irinmu wanda gaskiya in banda an kamun ban san komi ba, akwai kuma wanda iyaye ne dattijai ne ba san menene ba. Mata ma masu bin mu za su gani don da yawa mata an ka gaya min cewa akwai mata da ta gani ma ta ce wallahi ta ga ɗanta da irin wannan abin yana sha ma bata san komai ba. To iyaye ma zai yawa maza ka ga yaron ka yana sha baka san komai ba, saboda abu ne gashi dai a haka kamar alewa ko lemu. Yawwa ka gani shi wancan har ya san komai, ka gan su kala kala. Yanzu yaro da bai san komai ba, inda musibar take an shigo cikin unguwanni yana siyarwa. Akwai dan uwa wanda kwamanda ne na Hizba, muna tare da shi a cikin unguwar da nake kusa da ita, ce sun je sun kamo ta mata abin da take siyarwa kenan. Yanzu yaro karami dan shekara 5 dan shekara 6 zai dauka hannun alayyar ce ko lemu ya sha. Ka gan su kuma ba kowace ce ma ka rubuta alcohol ba, wata an rubuta wata ba a rubuta ba, ga wanda ma zai iya karatu. wani dan bal ne shi maye ne shi, kawai bal ita ce addininsa, ya ga an sa Chelsea sai ce alaiwa Chelsea ce, sai zai shi ya sha. kaga yanzu wannan ba wani abu da aka nuna cewa giya ce, kawai Siemens aka rubuta a jiki. wannan kawai abin da suka sa a jiki, kaga wannan flavor cream ba wai flavor, to kaga duk ga su dai kala kala da wasu ma wanda ba a kawo mun ba. kaga wannan abin da aka sa jinja, kaga jinja kawai ga dai ingredient din nan an rubuta. wanda yake dan boko ne zai ce alcohol ba shine giyar ba, tun da turare ma ana sa alcohol, a ingredient din ne suka sa alcohol din. to wannan ce sunan ta fito karara, whisky. ta ma yanzu yaro karami in ya siya zai zuka, zai duba whisky ce ko ba whisky ba ce. wannan ba ɗauko irin ta ba ko. to dukkan su dai ga su kala kala ne, dukkan su giya ce, duk giya ce. da wannan sai ka je Legas za ga ana tallanta a faranti ta shigo Kano, da sana ta fara zuwa an ban labarinta, amma a nan ariyar ina yana take, iya Kyalma take, wanda ya san Kyalma to a iya nan take. yanzu musibar ta sa hannu ɗauko na zo da ita da ɗan uwa ya kawo min, saboda yanzu a cikin unguwanni ake siyarwa. yanzu babban mace ce la'alla ma da 'ya'yanta da komai a cikin unguwa ghetto areas irin namu, an ji an kama tana sai da wannan. kuma dama su da yawa akwai mata tsofaffin da ba sa tsoron Allah, wanda suke sai da irin wannan kayayyakin suna lata 'yan al'umma, kuma ba yara ba. yanzu akwai wata mata a rijiyar limita kuma ta dinga yi, na ji za ku taba ji ma Malam Aminu Hafizahullah ya bada labarinta. zogale take siyarwa, amma Allah ya kasa wiwi ce, tsohuwa ce kuma. daga yan wiwin sun sani ta zo sai a zo uwa zogale za a sayan, an bata kudin ta daga kasa ya ta ba su wiwin su. ni na san mata da ta mutu Allah ya mata gafara, na san ta ɗanta ma kamar su ammuni. ita kuma aikinta ita za ta tura yara je su yi, an san kishimi ko a yi kishimin ko a samu mushe, ita za ta gyara a soya, in ta kwanta ce alhamdulillah mun ci mushe mun koshi. na san ta sani, ta rasu Allah ya gafarta mata. muna da irin wannan mugwayen mutane a cikinmu, wanda kuma mata ne. wadda ka dai makasudi dai shine wanda bai sani. kar ka ga yaron ka dabi irin wannan kawai kai shiru, a tsawatar wa yara. sannan ba iya yara ba, duk mata ko wani mutum da gan sha unguwa da irin wayan yana siyarwa, a kama shi. kana gaya Hizba Allah ya saka musu alheri, da gudu za su kama shi, da gudu wallahi za su kama shi. in ka ce 'yan sanda ko me za ce ba ruwansu, Hizba da ruwansu za su kama shi. saboda Allah kalla ka rage wa al'umma bala'i. yanzu yanda muke fama da wannan kwayar, matan aure kwaya, 'yan mata kwaya, samari kwaya, kowa kwaya, sai wanda Allah ya tsare, kuma giya mata shigo.
duk sai an gaba ɗaya al'umma ta sai an haukata ta. Duk al'umma da ake so a gurɓata a rusa ta, abin da ake mata kenan a haukata mutanenta, akwai musu shan kwaya. Yanzu Allah ya taimake mu, da Kano ce ajin farko wajen kwaya ko, amma yanzu na ji alhamdulillah ba Kano bace. Kaga wannan ba karamin musiba bace. Haka duk masu kawo mana irin wannan abubuwan, masu kokarin su rana tarbiyyar yaran mu, ubangiji ta'ala kai mana maganin su, Allah ta'ala kai mana maganin su, Allah ta'ala ka gyara mana tarbiyyar mu, ɗabi'un mu. Hali da muke ciki na kunci da yanayi dai gashi na ubangiji ta'ala muna roƙonka Allah ka yayi mana.